shawara ce wani ɗalibi masu kallon bidiyo na suka tambaye ni, ya tambaye ni zan ce, ba shi shawara akan yanda kalmomi za su ringa zauna masa a cikin ƙwaƙwalwarsa. So da dama sai ga ya ɗauki kalma ya karanta ta, amma idan ya zo zai amfani da ita sai ga kalmar nan ta gudu. Abin da ya kamata ka yi, firstly read the word conversationally, reiterate the word. When I say reiterate the word, say the word many times. Ka faɗi kalmar nan ba adadi. Duk lokacin da kalma ta zo maka baƙuwa, idan har kana so ta zauna maka, ka sa ta a bakinka ta yi laushi, ka faɗe ta da yawa ta yi laushi. Ka maimaita ta, ka maimaita ta ba adadi. To idan kai mata haka sai kalmar ta zauna a bakinka. Duk lokacin da ka zo ka faɗe ta sai ga ta zo maka haka ne. Misali, without procrastination. In na ce wani ya faɗi sai ga cikin lokaci guda ko da ya riƙe ta, in zai faɗe ta sai ga abin ta zo mai da nauyi. Without procrastination tana nufin ba tare da ɓata lokaci ba. Without procrastination, ba pro ba kuma fa ake cewa ba, duk da cewa PRO ne ya fara. Procrastination. Kaga idan zaka faɗi kalmar nan sai ka ce procrastination, ka faɗi a hankula kana maimaita. Procrastination. Without procrastination, without dawdling. Shi ma duk zai iya zama kamar ba tare da ɓata lokaci ba. Without wasting of time. Shi ma yana nufin ba tare da ɓata lokaci ba, ko shi wannan common ne. Without much ado. Wannan kalmar da na ce much ado, an tuna min da wani wurin faɗinta, wai without much ado yake. Ado, saboda kalmar zaka ji kamar haka ake faɗinta. ADO ne. Ado. Without much ado, haka ake furta ta, ba tare da ɓata lokaci ba. Without much ado. Thank you very much. Bye for now.